duk abin da ya zo bako ne wai a ce bako zai koyi dan gari ilimin boko bako ne a kasar nan ba muna ja da boko bane mu alhamdulillah an san shehun ba a ja da boko akwai ya'yansa masu doctorin digiri yanzu ma akwai ɗansa da yake shine shugaban sobe na bauchi wanda yake firamare da jiya dusa a gashinsa da kuma muna ja da boko bane amma dai a sani cewa wannan ilimin shine asali wancan bako ne iya kuma shekara 100 baya ilimin boko a kasar nan bako ne baya amma mu lokacin da bature ya zo kasar nan ma ya same mu da makarantunmu da karatunmu kai har da alƙalancinmu har da jabar kai da akirba da rawan ne same mu a kasar nan ba da ɗan tofi ba kuma da wannan karatun aka gina wannan ashe kenan za a gane cewa a'a a babu abun ci gaba a taimaka don abun ya ci gaba ba wai a ce za a yi condemning na gaba da ba zai yi ba ai Qur'ani ne ai Allah ne ke kiyaye kayansa amma a bari su masu abun a taimaka musu su taimaka wajen abun ya ci gaba maganan bara da ake yi bara da ake wallahi a dole almajiri yake yin bara ka darraba almajiri in ya je inda yake karatu daga ran da ya samu uwar daki ya bar bara kowa ya san haka ashe baran da yake don dole ne daga ake san uwar daki a ga inda yake karatu ya bar bara kenan a gina baran ta dole ne to me zai hana a masa maganin wannan dole don ya bar bara ba a ce a kore shi ba a masa maganin wannan dole da sai baran don ya bar bara alhamdulillah wannan makaranta sambul ne lokacin da aka ciga aka matsa a hana bara shehu Allah ya kara masa lafiya ya ja mana kwanansa yadda yake cewa wai menene ake ta magana a hana baran nan fa maganan hana baran nan fa in maki ne yake ba da ita a bayansa maganan hana karatun Qur'ani ne saboda an lura an ga cewa a ƙasar nan a duniya duka ba inda ake da yawan mahaddata Qur'ani kamar Najeriya mun gode wa Allah me ya kawo wannan dukkan bangare kowa ya bada gudumawansa baba ya bada ɗansa malam ya bada lokacinsa sauran mutanen gari suka ce mu kuma ɗan nan da ya zo karatun Qur'anin nan ga mu nan in ya ji yunwa ga namban wayan mu ya kira za mu bashi abinci in ya ji yana so ya wanke kayansa bai da kudin omo ya kira nan mu za mu bashi kuɗi ya wanke omonsa kai in rigan ne ta mutu ya zo kunce ya kira wannan namban za mu bashi menene allazi wahidin daga ya ci allazi wahidin menene yunwa ne ga abinci allazi wahidin menene wallahi zama ga gashi ka wanke haka aka hada karfi aka gina wannan karatu na Qur'ani a kasar nan muka yaye ma da kamar su a duniya to shine aka sa mu a gaba aka sa makiya musulunci suka sa mu a gaba suka fake da hana bara shehu bai ta magana kaman ba ji ba yace to mu alhamdulillah za mu bude makarantun da ba bara ba da kwan hana ba alhamdulillah ya fara jarabawa da Kano shi an fa ci gaba ko ina aka bude alhamdulillah gashi ne wannan safar ne kuma alhamdulillah muna gode wa Allah kullum hakan Qur'ani a kasan nan gaba yake yi mun gode wa Allah ai bai kamata wani afwan yan uwana wani suka je kafin zamani zo kan da boko su yi hakuri wani alaramma ne akan aka fusata shi ya faɗi maganar da zan faɗan nan shi an fusata shi ne faɗi maganar da zan faɗan nan yace ai bai kamata wanda ya yi felin a harkansa a ce ya dawo ce zai gyara wanda ya ce min ba wanda ya yi felin a nasu bangaren wai wuce dawo gyara wanda ya ce min a nasu bangaren da Allah haka zai yi yace shi yake ba sorry dai zan faɗa ne yace a lokacin a baya shi wanda yake zo yanzu ya hana karatun Qur'anin nan wai albashi system din nan lokacin da ya bokonsa a secondary abinci ake bashi yace kai yace a gas a nan garin mun san bakai suka yi tawaye cewa ba a musu abinci naman kaji ba fa na wai an musu naman rago da saniya suna tawaye sai da kaji ba yace an mun san wanda suka yi tawaye cewa ana musu teba kullun su ba sa son teba su yace da Allah yanzu ko teban ana ba su to an ci gaba ne ko an ci baya shi me yasa bai gyara aka dawo aka fiye da wanda ya samu bushi inda gaskiya ne ai aka wani shi da ya samu ya gyara ne a dawo fiye da wanda ya samu afwan da ina yi ta maganar wancan ne ya sake cewa a dan Kano ne yace da in ka zo nan Gombaja dalan gyaɗa za ka samu ba iyaka ana kaiwa waje ana sayarwa ana samun riba har an bude boko ya sa har an bude University of Agriculture University
da Allah yanzu dalan gaba ta ko ba ta dawo a to da Allah wanda ya feli a bangaren sa shine zai zo ya ce zai gyara wanda a cewa bangaren sa mu dai alhamdulillah cin muka yi ko wannan shaida ne wa'anda suka je Bauchi daga nan son su 10 ne suka je suka yi karatun Qur'ani suka haddace Qur'ani a Bauchi kuma alhamdulillah makarantar baran suka je ko da yake dai akwai su bara cikin su ba dai amma dai tsangaya bangaren baran suka yi kasu ka da Qur'ani a wajen ga su sun dawo sun ba da karfi su ko sun yaye wa'annan da Allah su 10 ne yau ga shi da daya ga mu da Allah ga baka ci ko baya ba mace ta je Bauchi amma ga mata sun haddace Qur'ani baka su je sun samu sun kawo da Allah ga baka ci ko baya da shekaru su ba su kai wa'annan bar suka je Bauchi ba su sun fi wanda suka je Bauchi ga su yanzu ƙananan yara sun haddace Qur'ani da Allah ga baka ci ko baya to da Allah ashe ba shi wanda yake yin ne za a ba shi bai gyara kayansa ba sai wanda ya fi da zai gyara masa ai an ci baya kenan saboda haka muna ba da shawara a wannan da abin da ake magana cewa wai za a yi banin din shifting amma education a yi tunani da kyau wannan ba zai yiwu ba a gyara a su dai masu garun za a ba wa ƙarfi su gyara kayan su moderate din shi su wanda su iya yi ai mun ga in wani wanda ba shi ba ya kawo ya ce an faduwa ake yi misali mun je misali shi ya tura mu har Masar mun je karatu amma da ake ba a sa maganar harkar karatun irin wannan din ba in ba wajen da ka samu su masu bangaren Qur'anin ba wato kullum qira'at ba in dai ka zo wajen jami'a suke kokoyin ne ba karatun a wajen misali zan faɗa ni yanzu bangaren daga ta usudin isa sojoji na karanta a ƙa'idan wannan bangaren wai kan ka ƙara shekara 4 sai hada tukari gaba ɗayansa amma ina jin dai abin da aka karanta mana aka ba mu cewa shine mu karanta mu haddace izu 8 ne kadai 8 kai abu aka ce mu haddace amma inda za a yi takardun gaba da ran da za a baka ijaza sai a ce alqur'anul karim mumtaz da Allah ba sai da zur ba izu 8 da 52 ina ma da a ce 52 ne aka haddace 8 zai biyo daga baya amma 8 da 52 zai yi to irin wannan ne ai in dai ka ba wanda bai ta harkar ma shi zai maka yanda iya ne ba zai maka irin naka ba amma a ba masu abun su gyara kansu a gani ba gashi ana gani ai saboda kuma mun gode wa Allah Allah ya saka shi mu da alheri Allah ya kiyaye mu Allah ya kiyaye mu da garin mu Allah ya kiyaye mu da kasan mu Allah ya bada lafiya kasan mu albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam shi wannan mu Allah ya saka mu da alheri malam makaranta muna godiya tsaya doka Allah ya saka da alheri iyayen yara muna godiya goyen barkewa makaranta aka samu irin wannan tija Allah ya saka da alheri duk kuma su ba da gudunmawa irin wannan Allah ya saka kowa da alheri su Khalifa da dan uwansa Malam Ahmadu da sauran masu taimakawa duka duk da kowa Allah ya saka kowa da alheri malaman makaranta Allah ya saka da alheri kowa da Allah ya saka kowa da alheri kowa yayi dan Allah ne kuma Allah kam ya gani shi ya ga abin da Allah ya saka kowa da alheri albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haka za mu karanta wa yara sauka kenan insha Allah sai ku amsa gaba daya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله